karfe a sa zauna karyane ya ahlul baiti. Shurafa kun zama wandon karfe a sa azauna karyane ya ahlul baiti. Da ka riga ka furta su sai tsana da bala'i, 'ya'yan gidan annabi su wasan su babu garayi. Amma fa in za kai sai ka fara jura jafa'i, saboda ka hau hanyar da za a yi maka fenti ya ahlul baiti. Allah muna son alin rasul kar da bar mu, wallahi san su yana ratsa jijiya da gashin mu. Ya rabana da dasa juriya cikin lamarin mu, sanan makagi mun so ka ƙara ba mu sabati. Allah da tsira gun Muhammadi kakansu, ubangidan kaunu da dansa ne ka kama aka isu. Ina biɗar a ciki rabbana ka sa mamansu, ka sa da su ya Allah cikin ziri na salati ya ahlul bait. Wallahi ƴaƴayen shugaba dole soku a duniya da kiyama fa anta alfarmarku. Ala Ali ala Aqil ala Jafar naku, ala Abbas muna cikin wanda kuka yi musu saiti ya ahlul baiti. Kun zama wandon karfe a sa azauna karyane ya ahlul baiti. Muna zumuɗi mai hidimar mudu a gare ku, a yajinin annabta a so ku san kakanku. Annabi yana yi mana gargaɗi akan mu rike ku, tsiranmu ne ku, gaishe ku muke ahlul baiti. Ina tuno maganar al'umma ga manzon Allah, ya bi mu bashi mun san hakan fa walla Allah. Ba wanda za ya iya biyan shi ko da kwanan sallah, amma ya ce mu bi alinsa mun biya sha saiti ya ahlul. A yanzu mun zo wani zamani abun mamaki, an bar faɗar annaba an bi malamai mara kirki, suna ta nuna waliyai sun kyale 'ya'yan sarki. Yau babu makarantar koyaso ga ahlul baiti. Kowa yana sana maganar da annabinmu ya furta, mai son ya samu sabati ya kama 'ya'yan binta. Har ma giya ya yi mana gashi maganar ambarta, mu ji tsoron Allah 'yan uwa muke daga sauti. Kun zama wandon karfe a sa azauna karyane ya ahlul baiti. To 'yan uwa mu bi tsari a matakin musulunci, wai maye ma musulunci maye yasa yayi yanci. Annabi ne sai alinsa san su ne musulunci, inda ka bar ɗaya a cikinsu ka riga kai latti ahlul bait. An ɗauki tsarin ƙarshe na fara du an bar shi, cikin batun annabi wanda ya yi akan mabiyan shi. Ya ce a fara kaso shi sannan kaso alin shi, sannan ya ce ƙur'ani ku duba wannan baiti. To gashi ikon Allah a ko'ina ƙur'ani, an bar biyun farko an ɗauna ƙarshe wayo ne. Wannan fa zai iya yin cik kamar rashin imani. Ya 'yan uwa mu kiyaye mu kama ahlul baiti ya ahlul. An samu matsala tun zamanin la'ini Yazidu, a sanda ya ci amanar rufe jinin Mamudu, sannan ana goge zantukan su kaja sidu. Har yau akwai masu taya su duk sakon kominti. Shurafa kun zama wandon karfe a sa azauna karyane ya ahlul baiti. Idan ka ce Allah wadansa a ce ka ƙi sahabu, ana faɗar sunayensu ko mutunci babu. Idan ka zabura kan sansu sai a ganka da aibu, kana faɗar darajojinsu a ce baka da saiti. Wallahi ni kan san alibaitu ma na zare, duk tsangwamar jama'a na ji na gani zan jure. Kome ka kawo mun babu su
ciki zan ture suna gaban ƙur'anin ilahu masu garanti. Su ne misalin jirgin kwarai na annabi Nuhu, su san su ne tsira in ka bar su za ka yi ihu, da in bu wanda ya kyale su gara in shiga murhu. Allah hana wa ruhin mu karkata daga saiti. Wallahi na ji mutanen da sun cire ma'alayi, wasu musulmi ne mu ko sun aje ma'ayayi. To yan uwa billahi lazi muke kan layi, kar wanda ya sa shakku a zuciyar kumiyeti. Ya alil baiti kun zama wandan karfe asa azauna qaryane ya ahlul baiti. Allah ka sa san alin rasuli ne ajalinmu, sannan ka sawa kowa abin da mu muka samu, ka sawa bayi san alibaiti yayi musu kamu. Allah hana mu ganin wani kamar su ko da minti. Kome na ce kan alin rasuli duk kauna ce, mun ba su fansar rai yanzu wannan ɗa zai kwace. Ni na nutse a cikin sansu yanzu kai zai kwance, ina tuno sai mam ne ga zali yayi musu baiti. Ni wanda ke koyan sansu yanzu babana ne, dan sai ya da faɗi maza ku sai shi mai shurafa ne. Sharif jinin annabi duk batun da kai zanga ne, kai ne tsayayye a cikin lamarin alil baiti. Da ka riga ka furta su sai tsana da bala'i, ‘ya'yan gidan annabi su wasan su babu garayi. Amma fa in za ka yi sai ka fara jura jafa'i, saboda ka hau hanyar da za a yi shurafa kun zama wandan karfe asa azauna qaryane ya ahlul baiti. Mai yaban shurafa rasuli S UZIRI ne.